Barka da zuwa tashar Sunci TV. Da ɗumi-ɗuminsa, bidiyon yadda aka kama yaron gida yana yi wa matar ubangidansa fyaɗe. Idan wannan ne zuwanku na farko to ku daure ku danna mana subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa. Sai na haye mata sai na nuna mata wuka. Ta ce me a kawo ni, na ce abin da aka kawo ni kullum amfani da ita ne. Ta ce to ba matsala, abin da zai faru da na riga na zo shi kenan. Dama mijinta baya nan. Ta tafi yana da ubangidana ne amma gaskiya. Ubangidanka ne? Ka je ka ce mishi amana? Wallahi kuskure aka samu. Ka karɓa mata kuɗi? Na karɓa mata kuɗi nawa? 600. To ita kuma ɗayar ba? Ita kuma ɗayar ranar Juma'a kenan ita ma kamar misalin ƙarfe 10. Na je gidanta, gida yana buɗe amma can cikin ɗakin ta rufe ɗaki. Ta rufe ɗaki. Sai na je na kwankwasa mata. Ita ma ina tare da wannan wuƙa. Da wuƙa? Ka kwankwasa Na mata? kwankwasa mata ɗaki ta buɗe baki ta ce waye. Sai na ce mata ni ta buɗe ɗaki. Ta ce kamar ta buɗe ɗaki waye ne, ce mata ni ta buɗe mana. In ta buɗe za ta ga kowa ne. Ta zo ta buɗe ɗaki. Ta buɗe ɗaki ta fito. Ta gani mun haɗa ido da ita. Sai ta ce min waye ne. Na ce a kin sani mana. Sai na ce to yanzu abun da ya kamata ya yi mu fita daga gidan nan ko mu dan kauce gefe, kuma ba ita kaɗai ne na tadda a ɗakin ma, tana da 'yan kwana. Ka ɗauke ta kai daji da ita? So sai na ɗauke ta muka yi bayan gari da ita. Can kan wani dutse nan ita ma ne amfani da ita na fita ta koma gida na taho gida. Ka karɓa mata kuɗi? A'a. To sai ta uku? A ta uku ita domin Allah ya labai shi ne wannan akamu. Ba gaskiya bane? Ba gaskiya bane ba domin Allah. Ba ka je gidanta ba? Ban je ba domin Allah. Ai bincike ba tun gurgudu ban faɗi na. Wai kana da aure? A'a ban da aure. A'a. To shi kenan, mun gode. Ranar 24 ga watan Mayu na shekara ta 2022, rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta kama wannan bawan Allah da kuke gani, Usman Haruna, ɗan shekara 23. Yana zaune a ƙauyen Ruwan Godiya da ke ƙaramar hukumar Faskari. Abin da yake cewa akwai wani mai gidansu. Mai gidansu ɗin nan shine shugabansu na ƙungiyar 'yan sa kai. Kuma sun kama wani da ake ce masa Ibrahim, wanda yake ɗan acaɓa ne, wanda kuma suke zargin cewa ɓarawo ne. Suka ɗauke shi suka kai shi bayan gari, suka buge shi, suka yi masa dukan kawo wuka, suka ɗaure shi, suka kashe shi har lahira, kuma suka ɗauke babur ɗinsa. Sun ɗauki babur har sun kai sun sayar naira 40,000, da shi da sauran abokan satarsa guda biyu waɗanda yake har yanzu muna neman su domin mu kama su, amma zai muku bayani. Ka ɗanyo gaba. Ya sunanka? Sai ka buɗe bakinka. Usman, ni ne Usman Haruna. Usman Haruna, shekarar ka nawa? 23. 23? Shi Ibrahim. Muna zargin shi, mun gan shi a Legel, ƙauyen Ruwan Godiya. Lokacin da aka shiga garinmu, aka kashe mana mutane. Lokacin da aka fara yin sasanci, daga nan sai ya tsallake. Shekara nawa? Shekara nawa? Bana nan ne. A bana. Aka fara sasanci? A bana aka yi sasanci, za a sasanta a tsakaninku? Tsakaninmu da su ɓarayin daji da mu 'yan garin. To kai ɗan sa kai ne? Ni ɗan sa kai ne. To ci gaba. Daga nan sai ya tsallake, da aka yi wannan sasanci sai ya tsallake sai ya koma Maraba. Idan ya ji wannan abu ya lafa sai ya koma Maraba, idan ya ji abin nan ya taso sai ya dawo na Ruwan Godiya. To sai muka gan shi, saboda akwai wani kanin babana wanda da shi aka kashe shi. Da muka gan shi, daga nan sai muka kama shi. Da muka kama shi sai muka ɗauke shi, muka kai shi can bayan gari muka ɗaure shi. Da muka ɗaure shi muka kama dukan shi. Bacin kwana biyu sai aka ce mana ya mutu. Bacin mun taho da mashin ɗin shi.
wanda muka je ya ce a sai da mashin din nan, na ce ni dai ba zan iya sai da gara tunda mai gari ne ya ce gara a kan mai gari. Aka mai je gari aka ya ce ku ciniki. kwace babur? A'a. Ya Ai ce na a ji rinka kana kama. ambato mai gari. Mai gari bai san kun yi abin da kuka yi ba. Shikenan ya zo Kai. ya ce a sai da mashin. Usman, Aka na? mai gari ya san kun yi abin da kuka yi? Da umarninsa kuka yi? Ka an samu mana. Mai gari bai san kun yi ba. Mai gari bai ce ku kama shi ku kashe ba. Mai gari bai ce ku je ku sai da babur ɗin shi ba. A ƙarshe ma dai mai gari shi ya kawo ƙara aka kama ku. Domin yasa kuma kake ambatan sunan Daga mai nan gari? ya ce a sai da mashin din nan 140. Na ce a gaskiya ba zan iya sai da wannan mashin ba. Daga nan shi Nasiru ya karɓi 140. Daga nan mai gari ya ji sai aka karɓi mashin. Iya abin da na sani kenan. To mu dai abin da muka ji mai gari ne ya bugo waya ya ce shi wancan shugaban barayin ya bugo mashi waya ya ce wasu sun taho da mashin tun daga Abuja cikin yaran shi ne kuma sun kashe mushi yaro saboda haka ɗaukar mai mataki. Ado Aleri. To mun gode. A rundunar 'yan sanda ta kama su kuma ana zargin su da laifuka wanda suka shafi shiga cikin manya-manyan kasuwanni na jihar Katsina inda suke bi suna yin sace-sace. Aikinsu shine a satar waya da duk wani abu da suke ganin cewa mai amfani, ko a masallaci ko a cikin shago ka tafi wurin sana'arka ka yi sake, idan suka gani za su ɗauka su gaba da shi. Saboda haka an kamo su kuma ana zargin su kuma ba musu suke yi ba kamar yadda za ku ji daga bakin su. Ya sunanka? Nura Salisu. Nura Salisu. Me ya sana'arka? Ka kalle su. Sale. Me da me kake sana? Tsakani da Allah waya da kuɗi cikin aljihu. Da ina kake zuwa? Ina zuwa Dan Kama. Aha. Ina zuwa Caranci. Aha. Ina zuwa Rimaye. Akalla ka saci waya ta kai kaman guda 100 nawa? Tsakani da Allah ban iya kyasa. Ai ba za su irgu ba. Ina gaya maka, ni na sani ba za su irgu ba. A gaskiya Kai zo, ya sunanka? Sandon. Nan Katsina tsohuwar kasuwa. Ya sunanka? Sani Lawai. Sani Lawai. Shekarar ka nawa? 22. Me ya sana'arka? Sani. Me ya sane? Pikin Pocket. Me ya fikin pocket? Sata. Sata. Me kake sata? Waya da kuɗi. Waya da kuɗi. Ina da ina kake zuwa? Duk ina zuwa Ka daga kasuwannin fuskarka. Carancin ma shi. Daga fuskarka. Carancin ma shi. Eh. Dutsen ma. A dai kankiya. Akalla ka saci waya ta kai guda nawa? Sai zan yi talgata. Ina kake kaiwa an kasa ta? Kasuwa nake zuwa sayar. Waɗannan kasuwa da wace da wace? Duk kasuwar da na je. Kana da masu siya. Dama sun sani ta hannu ce. Eh. To yanzu me zaka ce gashi an kama ka? Sana'an nan kayi an kama ka. Na yi. Yan sanda ba san sau nawa suka kama ka ba, suka kai ga kotu. Ka je gidan yari. Na ji gida. Kuma mana har shi din ma. A wallahi ban taɓa zuwa ba. To ka je gidan yari, ka je ba za ka bari. Allah da ina Daga wannan karan ka bari. Allah daga wannan shine nasu Allah sai da ba za ka kara ba. Nura Salisu. Ya sunanka? Bahari Adamu. Kai magana da karfi mana. Bahari Adamu. Shekarar ka nawa? 23. A ina kake? Bakin kasuwa. Cikin garin Katsina? Cikin garin Kaduna. Me ya sana'arka? Sane. Me ya sane? Sata. Wace iri kake yi? Kin Pocket. Eh? Kin Pocket. Sane. Wace irin waya kake samuwa? Kowace iri waya ta samu ina ɗauka. Kana ɗauka? Eh, Da wace kasuwa kake ci? Ina cin mai addu'a. Ina cin dutsen ma. Ina cin yan tumaki. Kaya kake kaiwa? A'a. Kawai haka nan kake zuwa? Kai ma nake ka ci zuwa. kasuwa? Amma kuma Zagayawa kake yi? Layi? A'a. Ya ake yi? Yawo ake cikin kasuwa. Duk wanda ka ga dan bai ajiye daidai ba Sai in kauda mai ba. sai ka kauda mai. Makoman Allah da daga wannan karan Allah da. Ka taɓa yin gidan yari Yi shi. akan wannan sana'ar? Yi shi. Sau nawa? Sau biyu. To yaushe za ka daina? Daraja annabi wannan shine na farko shine na ƙarshe.
albarka A'a, na uku ne. in Allah da wannan shine na uku. an Allah da shine na ƙarshe daraja annabi To Allah ya sa. amma To daraja annabi